madara kenan. Lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wa'e la ilaha illallah. Takaddan Khadija, gidan Khadija. La ilaha illallah Muhammadu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna lillahi wa inna. Takaddun gidan Khadija kuma. Hai. Inna lillahi. Ni shiga ɗaki in gani. Yo Allah na kai jama'a kai matan nan tana burge ni wallahi ina son matan nan. Ai a duk lokacin da naga wannan matar wallahi zabura nake yi ina tuno Maryam ɗita. Kai wayyo Allah shahara ta yi duniyar shahara mai daɗi kai Allah sarki wayyo. Kai bari ma dai ki ga kira ƴan nan mai magana. Maryama. Na'am mama. Zo mana mai magana arziki da ke. Zo ƴan nan zo ki ji. Ji nake jini na yana ƙara tafasa Maryam. Ya albarka. Maryama waya aka yau naga kin ki zuwa studio din ne tun da zuba ki fito kin tafi ba. An ni mama na daina zuwa studio din. La illa me zan gani? Zuwa wuya mutu ya bar zani. Kin daina zuwa? Na daina. Akan me zaki ce kin daina zuwa Maryam me ya faru? Wala mama yan studio duk yan iska ne. Ki dallace mutane shiru. To ina ruwanki da iskancin su? Da sun tashi iskancin suka kalli gabas, ke sai ki kalli yamma. In suka kalli yamma sai ki koma gabas. Ba ruwanki da iskancin su. Ba abin da ya dame ki da iskancin su. Yo ki har wani iskan gaba ɗaya nawa kike da zaki ce wani zancen iskanci? Ya iskancin kika sani? Ke yanzu aka zo da ki aka ce miki ma iskancin me kin ma san shi ne? Zancen banza zancen wofi. Yanzu Maryamu duk wahalar da na sha akan ki akan studio din na so kike sai kin watsa min ƙasa a ido? Kina ganin wahalar da na sha fafutukar da na yi kafin ki samu ki fara zuwa studio din nan? ƴaƴan wasu ne fa akai.
Na je na yi kundin bala na riga malam shiga masallaci fa. Na samu mutumin nan ne mai kus ya cire 'ya'yan nan ya saka ki. Maryama kin fara abin nan yana ansuwa kowa na ta jin daɗi ana ansa. Amma Maryama zaki ce kin daina zuwa studio to wallahi baki isa ba. Zuwa studio kamar yanzu ma kika fara zuwa. Zuwa studio dole sai kin je. Tashi ki bace min daga gani kake sa zuciyata ta tafasa. Je ki. Farar banza farar wofi. Abu zingil sai ka ce a karya? Aikin banza aikin wofi yaro kana nuna mishi abin da zai yana nuna maka ba haka ba ana nufa ku da arziki su yana ana ku zuwa. Ina ma amfani. Na'am. Kai wannan wani irin masifa ce haba da Allah. Wai da irin wannan matar da kai mahaukaci ne a haka wannan abin ne masu kana ana shi kana hannun mai sai mutum ya zauna a uzuri sai a kira shi to ko wani ne ya gewaya wani ya gewaya ne a'a wai butan ma ba za a ban min ita din da ita. Ko akwai wanda ya gewaya ne nan baya? Ya ina jiran ka a rubar lada. Wallahi ba kowa. Alƙur'an ba kowa kan jama'a. Yawa wani ne wallahi ba kowa. Wallahi sun dauke butai. Akwai wani anan ne? Haba da Allah. Yanzu ba ga irin ta ba. Wallahi ke an dauke butai wallahi. Ka ga ma gidan namu. Ok, dama nan ne gidan naku? To shi ke. Kwana biya ka? To sai ka dawo. Na gode. Wallahi na bar kuɗi na a ɗaki. Ke, kina ina? Ina kika yi ne? Kina ina ke? Yaya, lafiya? Ya kake kwarma min kira haka, menene? Kina ina da Allah, zo da Allah. Lafiya kake kwarma min kira? Na kira ki din. Na ajiye kuɗi na kin ɗauke mu. Kuɗi? Ke ce kika ɗauka? Na yi amfani da su. Kuna ta yi jaraba ce. Amfani da su na yi. Cin bashi nake a shagon nan amma ga kina a yadda kike dube ki kamar nuna rani ga ni yadda kika san ana gasa masara ka haife ni. Ba fa sata ne ba fa. Kuɗin mai gidana ne kuma na ɗauka. Ko akwai abin da za ka yi a kai? Haba. Eh? Wannan wata irin jaraba ce. Na ɗauka. Kuna irin iskanci ne. Barauniyar banza barauniyar robi. Allah ya tsinan ya yarinya wallahi tallahi. Mun banda tsinan ya ma wace ta daukan ma kuɗi. To wallahi tallahi ba zan haƙura ba sai kin biya ni. Ya kuce gari yanzu? Alhamdulillah. Komai ya ji ko? Gari normal lafiya alhamdulillah musamman ma wannan fada mai albarka. Kowa ina yaba da wannan fada. Haka ake so. Haka ake so. Malam Idrisa. tun da na zo gidan na gaba ka na ki bar Allah ko fada Ai ina nan gurin ka san ba a barin fada ba kowa. wallahi Allah baba An go lafiya? a lafiya kalau Ya yar watawa? duk suna a gaishe To ba sha ka san ni kaza ba ta saurara ta ne kisa. Ba su dauke ni bakin komai ba. Komai za a yi ba a dari. Shi sa da kyale su. Duk abin za a zumunci ba a saka ni. Saboda me? Saboda ni bai faɗi gaskiya ne. Na fi son a yi zumunci. To su a'a ba sa so.
an je binni an haɗe da in binni shikenan a'a abin da aka da ba shi za a yi ni bai sa komai ba ko ba ka bane ai ka san da yake dai shekara ina kai kuka can birni to da na je can din hina na biya ta wajen kaka ta ce a gaishe ka to ai saboda ta san muna tare da kai ne in ma baka ga yamma ta san zaka bar labari in ma ba da shi a gadari ba abinda ce wani ware ne ba za ta shi a gadari ba saboda me ba ta shiga sabga ta ba na shiga sabgarta ba kare mun da mu tana ta tare a budi ta zaman ta dan auren yarinya fa da kai ba san ba fa ga ba gaba ɗaya ma ko ga ba ban ba san auren ba har akai kasuwar ta watse ba ga ba ina idi ne mun da daga dinka kuma tunda Allah ya kawo ka akwai wani kudiri da ba da nake da shi yau zan aiwatar da shi ko ce wannan karan zan aiwatar da shi in Allah ya labunta amin amin tunda ka zo din ka je zan zo same ka to ni din ba da Allah san dan je ita aziyar da aka yi wannan ka gidan ma tsalha Allah ce mu tafi gaba ɗaya da ku ba za mu fada ba kuwa gaskiya ne ko da za mu tafi da mutum ɗaya ne ni ma dama ina son akwai bar ruwa da zan yi na awaki daga nan zan tafi wajen rake raken ka aka ce ka san raken saura da mai uku to a kai ta to a kai ta gida yawwa ka san me za a yi ai ba a bar fadin ba ko ba gaskiya ne to yanzu sai ka zauna gudu ko aje ko gaskiya ne to aje a da lafiya to masha Allah sai na dawo yawwa a da lafiya ka san ba dauke mun kace sai alaka ba a ba komai ai shi shugaba mai adalci to za mu zauna anan mu ga wa zai zo kin ganni gashi na dawo. San da zuwa. Yawa ya gida? Lafiya. Kai amma wannan waƙar ta ki fita da ku. Allah. Gashi mutanen gari kowa ni waya ake mu ake waƙar nan ta yi sosai. Kai alhamdulillah. Allah na gode ma. Haka ake so. Auke dama tun da kika fita baki bar gidan nan ba kina nan gurin a tsaye? To me kike yi anan? Wannan kuma waye? Saurayi na ne. Ina yi ne? Wani irin ina wuno? Na ce ina wuno. Kaga zan faɗi maka magana guda ɗaya wadda za ta daidaita ni da ni da kai mu zauna lafiya in ba haka ba dan rashin mutuncin da ka sani karkata kaf zan maka shi. Ni fa abun kunya gaba na bashi ba baya ba. ƴata ban shirya yi mata aure ba ka kiyaye ni. Kan ƙara ganin wa'annan tsumokaran kafafuwan naka a kofar gidan nan. Billahi lazi in na ƙara ganin sai ka kwashi kashin ka a hannu ke. Kin shirya tafiya ko baki shirya ba? To nan. Aya, kama hanyar ka. Bude. Kana tafiya salalle. Kai yanzu kai har na ga abun ba ƴaƴa nan? Har na ga abun ba ƴaƴa nan? Me ka ci me na sama ya ci me ya ba na ƙasa? Me ka ci me ka bani? ƴan ma me ta samu? Mun ga zamu fita. Amin. Amin. Yagwa. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Na kwana. Lafiya lau. Na gaji. Lafiya lau. Wallahi. An iso kenan. Wallahi. Ikon Allah. To masha Allah. Ya na ga sai kallon ta kake ne kan mai gida? Yau ke banda abin ki wannan na san ta ai. Ai tantana kurtsiya na san ta. Yagwa. To Allah ba da sa'a. Amin. Na alka manta da cefanan nan dai. To in an samu a kawo in ba san ba kuma a hakura. Yawwa. A'a, ashe kuna hanya. Wallahi muna hanya. Ikon Allah. Shekaran jiya kiran Ujula ne ya taso min. Wai mai gari ne ya ce yana son gani na da gaggawa. Ya kira a waya. To shine sai jiya na samu kin san ni ba na fitowa da wuri. Ba na zuwan wuri. Shine sai jiya na zo da daddare. To kuma yanzu na je wai baya nan ya tafi gona. Ba mu haɗu da shi ba. Shine na ce bari in zo nan. Mu gaisa. Wallahi, ai abin da mamaki na ce ki zo a ce ko waya ba mu yi ba. Wallahi abin da mamaki. Zuwan Ujula ne. Wallahi. To zuwan Ujula. Ce da labari ke. Akwai labari. Ya kamata gaskiya to mu shiga daga ciki. To shike da mu shiga. Kai, Allah ya shirye ki. Rayuwar ɗan madara. Rayuwar ɗan madara. Ɗan madara. Me ke faruwa ne? Na kira namban Kabiru ya ƙi shiga. Khadija! Khadija! Na'am Hajiya. Khadija. Na'am Hajiya. Nambobin Kabiru guda nawa ne? Guda biyu ne. To dan Allah kirawo min ɗaya. Na kira MTN ɗin shi bai tafi ba.
Wake bari in kira miki zan din. Yawa, kin same shi? A shi ma dawowa yake. Shikenan. An jima dan Allah ki gwada ki kirawo min shi. In kin same shi ki kawo min. Insha Allah. Yau me zan gani haka? Ai raken ce ba a kawo ba. Rake ne ba a kawo ba. Sai ka tattaro ka zo ka zauna ka girke mun anan saboda ba a kawo rake ba. Na dai ga miki cewa raken ne ba a kawo ba. To da ba a kawo rake ba shine da ka zo ka nada guwayen ka zauna a cikin gida ni ina nan a zaune kai kana zauna to ya zan je nemo mana. Ka ji jama'a. Wai mutum da gidansa ba zai zo zauna ba. Haka ake. Anya malam abun da kake kana kyautatawa kanka kuwa? Tsakani da Allah ni abun da ake wannan ba a kyauta mun ba. Ba zai yiwu a ce kai ka zauna a gida ni in zauna a cikin gida to wa zai uwa ka fita waje ya nemo mana abun da ma ci. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Kalas ba. Barka da. Ta lafiya. Lafiya ne. Lafiya. Sani. Masha Allah. Ha, mani? Barka ne. Wallahi na zo. San da zuwa. Yawwa barka ne. Yawwa. Ai ina ta lissafi wallahi. Ashe kana hanya. Gashi sauda 300. Mani ya naga kudin haka. Sauda 300 za a ci insha Allah. Maganan gaskiya mani ka fara wasa da adashin nan. Gaskiya. Ya kamata a yi kokari yau da safe so tara ana turo min yara cikin gidan nan akan maganan dashen nan. Da Allah a yi kokari. Insha Allah za ka kawo. Yawwa. Kai, ina. Qur'ani ni fa ban yadda da irin waɗannan abubuwan ba. Ba zai a ce wani gardi ya karfi gwamnati cikin gida ba, ba zai ba. Ba zai ba wallahi. Banda yan kuɗin da ne a turo yaro ya kawo. To, irin wayannan gardan an kawo min kuɗin dashe ni wace ma ina zaune a cikin gida ina nema sannan an kawo kuɗin dashe wani gardan suna shigowa cikin gida. Ni dai abin da nake so in ga miki. Daga yau kai ya ƙare shigo min gida. Wanda a ce turo yaro karami in ya turo yaro karami ya zo ka kuɗin. Ko dan kwali na daure mai. Yaro kankani malam yaro kankani kake so a turo kudin dashe wani ya tare shi a zaure ya kwace kudi a tona min asiri ke ni fa na fuskanci ma baki wallahi baki da imani wallahi Allah wallahi idan bakin ciki kake yi da wannan kudin dashen na wallahi sai dai kai ka gama barkaji in gaya maka ba za su daina kawo min kudin dashen ma kai ka zo ka girki anan ka zauna ni ma in girki anan in zauna to ba zai yi wa barkaji in gaya ba da fuskanci wallahi baki da imani ba zan yi imanin ba in dai akan imani ba zan yi imanin ba kin ma fi ni samun kudi ba ni kwana ma Allah baka a talaucin ka kwana biyu ka yi kudi ka ce zaka karo min wata a cikin gidan nan wallahi ba ta da imani kudi da ka samu amma ta da kai ai kamata a ce in tallafa ni in tallafe ka a gaban ido na ta kawo zugan kudade haba ba a yi haka ba in ni na je na samu na raken nan tare muke cinyewa to Allah saki yadda wallahi kina yadda dafi wannan kina yadda zan dafi wallahi Allah wallahi na dafi ya guda ga miki Ya ake ciki? Kai? Wai kai ne? Wallahi na gaya ma gida na je Umma ta ce min kana gona. Ni kuma na ce to tunda kana gona sai na zo na same ka wallahi. To ya za'i kaga rani yayi na zo na dan gyara kara saboda kada lalata mana fulani su zo su wargada shi shine sa. Gaskiya ne. Ka san wani abu? A'a wallahi tunda na zo nake neman network ina son in kira budurwata. Ai kai ka san mu babban matsalar da muke fama da ita kenan a nan wallahi. Wallahi wani lokacin kana son kai waya amma wallahi gaba ɗaya MTN gaba ɗaya ya ɗauke sai dai aitar wani lokacin ake samu. To fa akwai matsala ni in dai ba zan kira budurwata ba na rantse da Allah zan bar garin nan. A to kuma kai banda abinka ai haka ne gudun mutanen birni kun saba da haka amma ai anan ma muna da ƴan mata sai dai ko ba za su yi muku ba. Aha ba zan yi maneji ai kawai zuwa rage dare ne a ɗan yi hira ka gane ai. Wato har yanzu dai kana nan abokina. Wallahi tallahi. Kai
ni kuma ka san babban buri na abokina sai ka faɗa yadda babanka ya zama babban soja yayanka ya zama babban soja wallahi kai ma ka zama babban soja kai ni me zan yi da wani soja ina barrack boy ina da ID card na da abin da soja zai yi zan yi kai to ni wallahi da zan samu damar ka wallahi ni soja nan zan tafi wallahi Allah saboda an na ganka kawo bindigan na gaba Allah Allah wallahi aikin nan na gama shi dan dama kawai dai ka gani ma dai ba ma dai shirin normal na gonan ne ba amma tunda ka zo na san akwai labari da haka kawai mu tafi gida shikenan kai mutanen birni to ina Idris ya shiga bai kwana a gidan nan ba